Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Wannan bidiyo insha Allah zan muku bayanin wani airdrops. Zan nuna muku yadda ake register a participating a cikin wannan airdrop na Nibiru airdrops. Amma lallai sai ko hanzarta saboda 28 February dinnan za su rufe airdrop din. Domin ganin cewa mutum ya yi eligible na wannan airdrop din, dole kasance wasu hanyoyi da zan bi yanzu haka a cikin bidiyon nan. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan ka san baka yi min subscribe ba, da Allah ka duba daga kasan wannan bidiyo za ka ga subscribe, to da Allah ka taba wannan alamar, sannan ka taba alamar kallar sanarwa domin samun sabbin bidiyo na da zarar na dora. To da farko za ka yi adin